السلام على رسول الله وآله وصحبه وتابعه بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. kamar yadda jama'a assalamu alaikum. Wato babu babban abin farin ciki, abin annashuwa irin wannan ayari da Allah ya tara a wannan bigire, a wannan majalisi mai albarka. Zunzurutun samari waɗanda a tarihin addinin musulunci su ne waɗanda suka fi taimakon sayyidina rasulullahi gurin kafa wannan addini wanda yau sama da shekara 1000 ake yinsa, kuma alkawarin Allah ne ba za a daina yinsa ba har duniya ta naɗe.